to amma wanda ba zai yi gaskiya ba a cikin mu'amala, ba wai sai kasuwanci kadai ba, a dukkan mu'amala mutumin da zai rike gaskiya sai kaga kaɗan da ya samu Allah ya sa masa albarka, amma wanda baya da gaskiya fa zaka ga yana da yawa amma yana ci baya koshi. Wannan wato dalili ne na cewa Allah ya share albarka a cikin abin da yake yi. Yana daga abin da Allah ya buɗe mana a wannan zamani, dukiya da mutane suke jujjuyawa. Idan mutum ya samu kuɗi yana so ya kasuwanci, dan kasuwa kuma yana so ya ci riba, to wannan mu'amala da zai na kuɗinsa ya ƙaru, zai so kuɗi ya zo masa ta kowace hanya, in ba wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye ba. To wajibi ne mutum ya kiyaye Allah a cikin saye da sayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane suna saye da sayarwa, ya ce ya ku masu sayar da sayarwa, suka miƙa wuya suka fuskanci manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa attajirai ran tashin kiyama za a tada su fajirai ne gaba ɗayansu, sai wanda ya yi tsoron Allah ya kiyaye dokar Allah ya yi gaskiya a cikin saye da sayarwarsa. Idan gaskiya da kyakkyawar mu'amala ba wajibi ba ne cikin kasuwanci, annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kira attajirai ya ce da su fajirai ba ran tashin kiyama. Saboda haka wa'annan sahabai wasu suka tambaya Rasulullah, me yasa za a ce attajirai fajirai ne, ba Allah madaukaki ya halatta saye da sayarwa ya haramta riba ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, sai dai kuma su ɗan kasuwa suna sayarwa suna rantsuwa suna yin ƙarya, suna magana su faɗi ƙarya. Idan muka tambaya akan cewa me yasa za a shafe albarka a ciki, za a shafe albarka a ciki ne saboda ha'inci da yake faruwa, rashin gaskiya da yake faruwa. Kayanka na da aibu sai ka ɓoye, sai ka ce ai ni ma haka aka sayar min. To ai da aka sayar maka kai ka yadda ka saya, wanda ya zo zai saya bai yadda ka sayar masa mai aibu ba, dole ka cire. In bakin yadi ne akwai dameji, a tamfa ne akwai dameji, ko kuma abinci ne wani wuri ruwa ya taba, dole ka cire ka nuna wa mutane. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, yana wucewa ya ga wato alkama ko shinkafa an tara a cikin kwano ko a cikin kwariya. Annabi ya ga kyawunsa a waje, da ya danna hannunsa a ciki sai ya ji danshi. Ya ce ya kai mai kaya, me kuma hakan na ji danshi a ciki? Ya ce ya Rasulallah, ruwan sama ne ya taba shi. Sai Annabi ya ce me yasa ba za ka daga inda ruwa ya taba din ka fito da shi waje ba, don mutum mai saya ya gani ya yadda kafin ya saya. Ya ce to ka sani fa man gashana fa laysa minna, duk wanda ya mana algushi baya tare da mu. Wannan fa mai sayar da abu ne haka. To ya waɗanda suke sayar da abin da ma ya riga ya gama amfani, bal ina masu sayar da abin da dama babu shi. Abu babu shi za a yi cinikin akwai shi. Mutum zai je ya kama filin wani ya yi ciniki don mai filin yana tun da fili ne ba za ka iya ka tafi da shi gida ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyanmu yan uwa musulmi, muna muku barka da warhaka. Ku daure ku yi subscribe kinga tashanka na Jihadi TV da Zarmu TV, za ku dinga samun wa'azizzika masu ƙayatarwa da takaitattun nasihohi insha Allah. Allah ubangiji ya sa su amfane mu. Mun gode. Kuna tare da Mustapha Abakar naku.